Matambayi ne ni, ai matambayi ne ni. Shi matambayi an ce baya bata, an ce baya bata. Ga mai tambaya ina neman amsa ta ta. Ga wata tambaya ina neman amsa ta ta. Me yasa musulmi wani shi da dan uwansa ya fi so ya jefa shi cikin kuntata? Ga mai tambaya ina neman amsa ta ta. Sannan masu yin alkawari ba cikawa, ba su damuwa su in sun kunyata. Me yasa munafurci yanzu yayi yawa, ai hankalin mutane wasu nan ya karkata. Ko a kasuwanci komai yayi tsada, har yanzu saukin ma ya ki tabbata. Yawancin mutane yanzu ba amana, inda ka ba su malam sai sun yi zambata. Me yasa mutane in za su ba da kyauta ba sai sabida Allah sai sun yi tallata? In za ka shuka alkhairi babu mai kula ka, ran da kai shari kuma ai ta aibata. Abinda ka fi karfinsa yanzu wai a kansa sai ka dinga nuna tsantsari yin wata. Wanda ba ka tunani in an tafka asha sai ka ji sunansa ake ta ambata. An saki Allah kuma an kyale manzo, hanya ta yin shirka an rike mata. San zuciya tare da san dukiya ya sa har da malamai shaidani ya ribata. Cikin 'yan siyasa yau sun jirkita, su da 'yan siyasar sun sakata. Sun rike talakawa sun ki sakata, haƙƙin talakawan yaƙi alwata. Ɗan adam yana mutuwa, duniya tana ta gududu da mun sani kuma wai mun biye mata. Yaki dai halali, yaki dai haramun, a ɓangare na mai nema nan na kallata. Idan kana da shi yau yanzu sai a soka, ran da babu ka zama abin kyamata. Na daɗe ina neman amsa ta ta. Na daɗe ina neman amsa ta ta. Na daɗe ina neman amsa ta ta. Matambayi ne ni.